turka shi. Fitaccen jarumin TikTok din nan wanda kuka sani da Hassan Makeup ya fitar da wani zazzafan bidiyo tare da bayyana cewa wannan shine update din Sayyada Sadiya Haruna kasancewar ɗan rikicin da ya faru a tsakaninsu. Babu shakka a yanzu haka dai za ku ji cewa gabaki ɗaya social media ta karaɗe tare da fitar da zazzafan bidiyo na update din Sayyada Sadiya Haruna, a yayin da wasu ke bayyana cewa tabbas a yanzu haka mai fitar da update din mutane ita ma an fitar da nata update din. To a yanzu haka dai masu sauraro sai ku biyo ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin zazzafan rahoton wanda nake ɗauke da shi, sannan ku kuma ji dukkanin irin abubuwan da Hassan Makeup din ya bayyana tare da ƙarin bayyana cewa tabbas sun jima suna bidiyo da Sayyada Sadiya Haruna har ma wanka suna yi tare, wanda hakan ya sa ya ɓoye wasu ingantattun bidiyoyinta a cikin wayarsa, sai gashi a yanzu haka ya fito kafafen sada zumunta zai bayyana waɗannan bidiyoyi. To a yanzu haka dai masu sauraro muna mai ƙara tunatar muku, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan shafin namu mai albarka, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran waɗanda muke ɗauke da su ɗin da zarar mun ɗora. Wanda a yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa kasancewar irin yadda G-Fresh ya fito ya yi zazzafan martani zuwa ga Hassan Makeup tare da bayyana cewa a hakikanin gaskiya bai kamata matar da yake shirin aura ba, wato Sayyada Sadiya Haruna, ta ci gaba da biye wa Hassan Makeup ɗin. Wanda a yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa masoyan Hassan Makeup da dama suna goyon bayansa tare da ƙara bayyana cewa tabbas ya kamata Hassan Makeup din ya fitar da wannan zazzafan bidiyon don ya ramawa Babiyana abin da Sayyada Sadiya Haruna ta mata. Tabbas mun san da cewa mutane da dama sun ji wani zazzafan bidiyo wanda Hassan Makeup din ya fitar, sai dai amma wasu kuma har yanzu ba su ji bidiyon da ya fitar ba, tare da ƙara bayyana cewa tabbas Sayyada Sadiya Haruna babu yadda za ta yi da shi, har ma yana cin mutuncin mahaifinta tare da ƙara tozarta yan uwanta, da kuma ƙara bayyana cewa idan har ta biye masa to babu makawa zai tona mata asiri, sannan kuma zai fitar da zazzafan bidiyon da ta jima tana so ya ɓoye a cikin wayarsa don ya tona mata asiri. Wanda a yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa abubuwan da Hassan Makeup ke yi a kafafen sada zumunta, sai dai akwai waɗanda yake jin kunya yake kuma jin tsoro, wanda a yanzu haka dai babu makawa za ku ji cewa tun a lokacin da Shafawali ta fito ta yi masa magana tare da bayyana cewa ya rabu da wannan rikicin da yake yi tsakaninsa da Sayyada Sadiya Haruna, kasancewar irin yadda bidiyoyin nasu ke ta yawo a kafafen sada zumunta, wanda sam ko kaɗan bata ji daɗin ganin bidiyon sa yana zage-zage ba tare da faɗin munanan kalamai akan mahaifin Sayyada Sadiya Haruna. Kasancewar irin abubuwan da ke faruwa dai a yanzu haka babu shakka za ku ji cewa irin maganganun da Hassan Makeup din ya ringa bayyanawa akan Sayyada Sadiya Haruna tare da ƙara bayyana cewa mahaifinta ne mara wando, wanda hakan ya sa tabbas Sayyada Sadiya Haruna ta ji bacin ran maganar da Hassan Makeup din ya faɗa, har ma ta so ta mai da zazzafan martani, sai dai amma za ku ji cewa wanda ke shirin aurarta wato G-Fresh ya ƙara bayyana cewa a yanzu haka ta daina biye wa Hassan Makeup din a matsayinsa na ɗan daudu. Tabbas idan har ta ci gaba da biye masa to babu makawa zai tozarta ta ne a kafafen sada zumunta, kasancewar irin yadda ake ganin girmanta da kuma mutuncinta. Sai dai har ila yau an kasa gano wane ne asalin mai laifi tsakanin waɗannan jaruman TikTok ɗin guda biyu, a yayin da wasu da dama ke bayyana cewa Hassan Makeup mutum ne wanda ya iya ma'amala da mutane kuma sannan babu ruwansa, sai dai amma wasu sun bayyana cewa tabbas Sayyada Sadiya Haruna ita ce nan ta fara tsokano Hassan Makeup din tare da bayyana cewa za ta fitar da wani bidiyon sa wanda suka yi wanka tare a hotel. Tabbas daga ƙarshe dai babu shakka bayan fitar wannan zazzafan bidiyo, Hassan Makeup din ya mai da zazzafan martani zuwa ga Sayyada Sadiya Haruna tare da ƙara tunzuro ta akan cewa kada wanda ya bata haƙuri, kuma in bata fasa fitar da wannan bidiyon ba ta kaunar ubangijin da ya halicce ta. Wanda yanzu haka dai babu shakka masu sauraro za mu so ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV don ci gaba da samun cikakkun rahotanninmu, sannan ku kuma ji irin yadda take kayawa tsakanin waɗannan jaruman TikTok ɗin guda biyu, Hassan Makeup da kuma Sayyada Sadiya Haruna. Sai da amma muna mai ƙara tunatar muku, idan har ba ku danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa ba za ku taɓa samun bidiyoyin namu kai tsaye ba, da kuma zafafan labaran waɗanda za mu ke ci gaba da kawo muku da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV. Mu dai a yanzu haka muka kawo muku ƙarshen wannan cikakken rahoton. Babu shakka masu sauraro ku ci gaba da kasancewa da mu har izuwa bidiyo na gaba don ci gaba da samun cikakkun labaran, sannan ku kuma ji yadda take kayawa tsakanin Hassan Makeup din da kuma Sayyada Sadiya Haruna,
a yayin da ya fito kafafen sada zumunta tare da bayyana cewa ya haƙura kan dukkanin abin da ya faru, tunda har uwar ɗakinsa ko kuma in ce oganniyarsa ko kuma in ce mai gidansa wato Shafawali ta fito ta magana. Hakan ya sa Hassan Makeup ɗin ya bayyana cewa ya haƙura tsakanin wannan rikicin da yake faruwa tsakaninsa da Sayyada Haruna. To masu sauraro, nan da ya muka kawo muku ƙarshen wannan cikakken rahoton namu, ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe don ci gaba da samun cikakkun rahotannin da kuma zafafan bidiyoyin waɗanda za mu ke ci gaba da kawo muku da zarar mun dora. Sannan kada ku manta masu sauraro, ku daure ku je ku danna mana alamar laki, domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun bidiyoyin namu kai tsaye waɗanda muke kawowa. Mun gode.